bayan shekaran jiya Lahadi da misalin karfe 8 na dare aka fara gudanar da gagarumin taron a kofar gidan wakilin yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na garin Kantahora. An fara da bude taro da addu'a daga bakin yan uwa Malam Umar gidan uwa. Sai karatun Alkur'ani mai girma wanda daga cikin ɗaliban Kodiya suka gabatar. Kazalika an ci gaba da gabatar da ɗaliban Kodiya suna karanto hadisai da kuma tarihi akan rayuwar Imam Mahdi jallallahu ta'ala farjo. Bayan sun kammala karatutukansu wanda Malam Yahya Ahmad ya jagoranta, an gabatar da shayarai domin su gudanar da nasu baitocin na yabon Imam Mahdi da babban mataimakinsa Sheikh Zakzaki. Sannan an gabatar da karatun ziyara daga nesa wanda wasu daga cikin ɗaliban Kodiya suka gabatar. Kammalawarsu ke da wuya aka gabatar da masu tamsiliya. Su ma sun gabatar da tamsiliya mai taken wane ne Imam Mahdi da kuma Sheikh Zakzaki. Sai kuma jawabin maraba da baki wanda aka gabatar, inda daga bisani aka gabatar da babban bako mai jawabi Malam Muhammad Tukur wakilin yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Babarami. Malamin ya dora jawabinsa ne akan maudu'in da masu tamsiliya suka gabatar a wurin. Malam Muhammad Tukur ya yi dogon bayani akan wane ne Imam Mahdi da kuma irin bisharorin da Shehu Usman Dan Bodo ya gabatar dangane da bayyanar Ibrahim al-Maghribi wato Sheikh Ibrahim Zakzaki. Sai dai a ƙarshen jawabin malamin ya taɓo janiban halin haula'i da ƙuncin rayuwa da al'umma suke ciki a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan daga Mai Awal Intukur Almizan TV daga Kantahora, Jihar Niger a tarayyar Najeriya.